Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. I wish to announce the burial arrangement for our father, the late President Buhari, who passed out yesterday in a hospital in London. And we have made consultation with the family, and we have made consultation with the people around him in London, and we concluded that the body will arrive Katsina tomorrow, inshallah, by about 12 noon, and the burial is going to take place in Daura about 2 p.m. So these are the arrangements in place, and we pray to Almighty Allah to grant his soul peace, and may Allah grant him Al-Jannah Firdaus, and may Allah bring them to Katsina in peace. And on behalf of myself and the government and the people of Katsina State, we condole the family, and we also condole the people of Nigeria. Especially, we also want to condole His Excellency the President and Commander-in-Chief of Armed Forces of Nigeria over the demise of his predecessor, General Muhammadu Buhari. May Almighty Allah bless him and give us the fortitude to bear the loss. In Hausa, Assalamu alaikum. Ga Allah muka fito kuma ga Allah za mu koma. Kamar yadda jama'a suka sani ne, Allah ya karbi rayuwar ubanmu, shugabanmu Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa, wanda ya rasu a birnin London a jiya. Kuma yanzu ana ta magana da su waɗanda suke can tare da shi, da kuma mu da muke nan da 'yan uwa da abokan arziki. Muna sa ran insha Allah za su iso Najeriya gobe wajen karfe 12 na rana, kuma muna sa ran za a yi zana'idar wajen karfe 2 na rana a garin Daura da izinin Allah. So muna amfani da wannan dama a matsayina na shugaban wannan jiha da gwamnatinmu da al'ummar jihar Katsina, muna yi ma duka mutane da 'yan uwan shi da iyalansa da mutanen Najeriya da Afirka baki ɗaya na wannan gagarumin rashi da muka yi na uba. Muna fatan Allah ya gafarta mashi, kuma Ubangiji Allah ya anshi ayyukansa na alheri, Allah ya bashi aljanna firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. To masu kallo, kamar yadda kuke gani, gwamnan jihar Katsina ne Malam Dikko Radda ya sanar da ta'aziyya cewa sai Thank you very much, Mr. President. We landed with 20 minutes to spare. Thank you for punishing me. We may come to claim the balance of that time some other time. Thank you for punishing me. Thank you very much, sir. Come and remove your gadgets. My good God. So this is the second to the last one, sir. Second to the last? Yes, sir. Look at you. Sir, you have to do a broadcast now. Broadcast? Yes. You hold that thing at a safe distance and harass me. Thank you. I'm going to celebrate.